Duniyar fasaha episode. Shin kana da buƙatar jin halin da duniya take ciki ta fannin kimiyya da fasaha? Ko kuma kana so ka san ci gaban da aka samu ta hanyar kimiyya da fasaha, ko kuma sababbin abubuwan da aka kawo ta hanyar kimiyya da fasaha, abubuwan da kimiyya ta kawo da fasaha, injina, motoci, robot da dai sauransu. Wannan wani sabon shiri ne wanda muka ƙirƙira akan wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech 2, wanda zai riƙa zuwa muku duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Wannan shiri ne wanda zaka same shi akan YouTube kai tsaye a wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech 2, duniyar fasaha. Idan kana so ka ƙaru da labarai masu ƙayatarwa, masu gamsarwa, waɗanda za su saka nishaɗi, waɗanda kuma za ka yi mamakin su, waɗanda za su ƙara maka ƙarfin gwiwa akan abin da kake yi, wanda za su taimaka maka idan har kai ma mai ƙirƙira ne, bayanai ne waɗanda za su taimaka maka wajen kai ma ka gani cewa ka ƙirƙiri wani abu. Wannan bayanan za su taimaka maka wajen cewa ka ƙirƙiri wani abu. Kai dai kawai ka bibiyi wannan shirin duk sati ka bibiyi wannan shirin. Idan kana so ka bibiyi wannan shirin, za ka ga wata alama da ja an rubuta subscribe a ƙasan bidiyon nan. Kai tsaye ka danna subscribe, kuma sannan ka danna alama. Kuma wannan abubuwan da muka faɗa muku kaɗan daga cikin abubuwan da za mu riƙa kawowa, kamar yadda duniyar wata take, yadda sararin samaniya take, duk za mu riƙa kawo muku a cikin wannan shirin, domin duk abin da ya shafi fasaha ne da tauraron ɗan adam da dai sauransu, da sauran bayanai da ake samu, da ci gaba da ake samu, da sauran labarai na technology, da sauran abubuwan da ake ƙirƙira, abubuwan da wasu ƙasashe suke ƙirƙira wanda ba ma ƙirƙira, abubuwan da muke ƙirƙira wanda wasu ƙasashe ba ma ƙirƙira, duk muna bincike akan su, kuma sannan duk zaka same su a cikin wannan shirin duk sati. In Allah ya yarda za mu riƙa saka muku wannan shirin duk sati, duniyar fasaha. Wannan shiri ne wanda zaka same shi akan YouTube kai tsaye a wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech 2, duniyar fasaha. Idan kana so ka ƙaru da labarai masu ƙayatarwa, masu gamsarwa, waɗanda za su saka nishaɗi, waɗanda kuma za ka yi mamakin su, waɗanda za su ƙara maka ƙarfin gwiwa akan abin da kake yi, wanda za su taimaka maka idan har kai ma mai ƙirƙira ne, bayanai ne waɗanda za su taimaka maka wajen kai ma ka gani cewa ka ƙirƙiri wani abu. Wannan bayanan za su taimaka maka wajen cewa ka ƙirƙiri wani abu. Kai dai kawai ka bibiyi wannan shirin duk sati ka bibiyi wannan shirin. Idan kana so ka bibiyi wannan shirin, za ka ga wata alama da ja an rubuta subscribe a ƙasan bidiyon nan. Kai tsaye ka danna subscribe, kuma sannan ka danna alamar ƙarawa, don kasance dukkan shirye-shiryenmu da zaran mun tura. Kar ka manta ka danna alamar like idan